atisayen sojoji da kwarjini haka Faskar Hamza kun san a kifi ma da akwai na gwangwani Faskar Hamza dan Hamza dan su da baban su laga wani Faskar Hamza kada ka ga turmi ka san za ya daudaka Faskar Hamza kowa ya san izawaka Faskar Hamza tilar a cewa hannu mai gidan baka Faskar Hamza dan an ba samun kwankwa mai a zaunuka Faskar Hamza a ba a tuwon zaba sai dai a kai nika Faskar Hamza a bare mutum 50 wambai ya kai maka Faskar Hamza saka daji yarar manzo ɗaha mai maka Faskar Hamza barna da ayin rabbi ya taimaka maka Faskar Hamza idan kun san kafin mai za a je furi Faskar Hamza karfin kuna ba daidai bangaren gari Faskar Hamza ta shi kwamati Umar jikan ina unguwar dan malam yawa Umar jikan ina unguwar dan malam wanda ya dalilin yin wannan aiki ga gada ta haɗe jin daɗi 100% tsakanin bagare da unguwar dan malam mu ba mu da abin da za mu ce mai Allah ya mai sakamako da gidan aljanna wanda suke da sa hannu akan wannan aiki ubangiji Allah ya masa sakamako da gidan rahama laihikansu Allah shahe musu Allah ya masa sakamako da gidan rahama albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ma na hada